Aye, mutantance. Aye, mutantance. Aye, mutantance. Aye, mutantance. Assalamu alaikum. Waya cikin gidan nan ina ta sallama ba ansa ni ba. Haba, gidan nan kawai tana nan shiru? Waya ciki? Wayyo, mai gida, kai haƙuri, ban san ka shigo ba. Wannan halin nan bai dace ba. Kawai kin manne kanki kawai kina kallon wani abu wai sunan shi Zeeworld kawai. Ko da yamma kenan kina manta kowa ya shiga gidan nan kowa bai shiga ba. To ni nike ta sallama. Haba. Kai haƙuri mai gida. Bari in tsayar in je in ɗauko maka abincinka. Sani da zuwa. Ba ni remote nan. Don Allah, kada kowa ya canza tashan nan. Ina son kalla wasan Chelsea da Arsenal. Kuma ba da dadewa ba za a fara. Kuma ba na so wani ya canza ta. Bari in je in wanka. Wa canza tashan nan? Ba na ga muku kara canza ba? Bari in samu dama kallon wasa gidana ba kenan? Haba. Mai gida ka zo fa ka tarar da ni ina kallon fa Zeeworld. Ka je gidan kallo ga inda maza can suke kallon wasan su na bal. Ka je can kai kallon wasa. Ke. Me maninki? Ba ni da yanci kenan gida nan kalle wasa? Dan Allah ina remote nan, ba ni remote. Ina nemi remote din ma ban gani ba. Ka tambayi danka, shine ya canja. Ina Jibirin nan yake. Jibiri! Ka boye kanka. In ka ga dama ka fito. Ina son kalle wasa kuma ba na so wani ya wasa da ni. Ina me ya faru haka wannan kuma suka bari Chelsea na ta cin mu haka ne. Gashi nan kuma na da gida sori nike kalle wasa cikin gida mata na bata yi da ba gashi nan kuma ana cin mu. Wanda iri wasa ne wannan? Wai wannan kuma ya canza? Wai ne? Mai gida ni ce, ni so nike in kalli Zeeworld. Dalilin me? Amma kin san ni ne uban gidan nan? Mai gida, katin ciki fa da ya kare wannan watan. Tsaya fa kai kana ta kallon mu, baka sa komai ba. Ni na zo na saka. Ki kika siya kayan kallon? Kuma na sa ne saboda in kalli. A dakata barin tambaye ki kika siya kayan kallon ko? Za ki gama abin da zan yi a gidana kenan ko? Amma mai gida na sa da in kalli Talamundo da kuma Zeeworld. Ki kika siya kayan kallon? Ba ni rimon nan da ya kenan. Ba ni rimon nan biyu kenan. Kake dan na uku. Na ce kake dan na uku. Ba ni rimon nan. Gaskiya mai. Ki ba ni rimon nan. A'a. Saura sakan guda uku za baki. Daya. Biyu. Ba ni rimon nan. Jibril, zo kai kallon katun ɗinka. A gidan nan yau sai dai ai kallon katun ɗin. Kuma mutum ya sa kati a gidan nan ba za a bari ya yi kallon Zeeworld ɗin nan ba. Kana ganin Zeeworld ɗin nan an wuce. Kika da dama. Program mai ƙayatarwa. Mutantance, sai mutantance. Mutantance, samari mutantance.